Baba Buhari nan. Bai hankali kan gane kukan kurciya. Haka, hai. Ga zaɓen furen dukul ɗin masanin gida, Malam Lawal ka zaura amana ka riƙa. Mai haƙuri da kima Kirkin gaskiya. da mu da kai amana ce don kariya. Koma President Baba Buhari nan. Bai hankali kan gane kukan kurciya. Barin gaida baba dattijan ƙasa, da mu da kai amana ce don kariya. Sai na faɗa gwani na ka riƙe gaskiya, mai hankali ka gane kukan kurciya. Mai haƙuri da kima Sarkin gaskiya. da mu da kai amana ce don kariya. Koma President Baba Buhari nan. Bai hankali kan gane kukan kurciya. Haka ne. Yeah. Yo. Gode. Ashe. Yes. Ilahu kaliki mai sanyin safiya, sarkin da ya yi tumatir kuma ya yi tsamiya, sarkin da ya yi Buhari ƙasar Najeriya, shi ne yake da ikon komai shi ɗaya. Ilahu shi ya yi ƙasar mu baki ɗaya, ya yi Buhari a daura mai son gaskiya. Mai haƙuri da kima Na gode. da mu da kai amana ce don kariya. Koma President Baba Buhari nan. Bai hankali kan gane kukan kurciya. Kafin na fara waƙar sai na gaisuwa ga ɗahamun safa manzo kololuwa. Miji na Aisha manzo na abin biya, duk wanda zai yi shuka sai ya yi ban ruwa. Da ashabu halaye na gaisuwa, duk wanda za ya bi su sai ya yi gaskiya. Mai Imana haƙuri da kima sarkin gaskiya. da mu da kai amana ce don kariya. Koma President Baba Buhari nan. Bai hankali kan gane kukan kurciya. Mai tankaɗe ka gane matsayin rariya, na kyale ɗan gabewa na ɗau gojiya. Wallahi an maka shaida ka riƙe gaskiya, ni kai nake mawaƙa ta kuma kai ɗaya. Rara ne na daura ba na halin bushiya, don ko gobe ina tare da mai gaskiya. Mai haƙuri da kima Sarkin gaskiya. da mu da kai amana ce don kariya. Koma President Baba Buhari nan. Bai hankali kan gane kukan kurciya. Ga sabon furen dukul ɗan masanin gida, Ambasada Lawal ka zaura babban mai gida. Ga amanar janar Buhari ko da yana gida, ɗan masanin ka zaura ya ce in jaddada. Malam Lawal ka zaura furen dukul ashe, har yau har gobe na gobe gaskiya. Mai haƙuri da kima Sarkin gaskiya. da mu da kai amana ce don kariya. Koma President Baba Buhari nan. Bai hankali kan gane kukan kurciya. Ai, ina da kaya na mai zan yi da na aro, gyaɗar mu muka bare ta zama amaro. Mata ka ɗaura leshi har da awarwaro, wurin biki ake wa amarya warwaro. A yau dukan bayani sai na daddaro, a ganganin mu zaki mai zan gaskiya. Mai haƙuri da kima Sarkin gaskiya. da mu da kai amana ce don kariya. Koma President Baba Buhari nan.
ka bar wa Allah na sarki daya. Mai haƙuri da kima Dattijan kwarai. da mu da kai amana ce don kariya. Koma president Baba Buhari nan. Da hankali ka gane kukan kurciya. Waka ta jarumin mu sabuwa ta fito, kuma za ta zaga birni ƙauye na ambato. Kafin ta zaga boda sai ta karkato, kafin ta zo gabadar babu na ambato. Ni ba da maka waka ta wai don kuɗi, wallahi don amana ne don gaskiya. Mai haƙuri da kima Sarkin gaskiya. da mu da kai amana ce don kariya. Koma president Baba Buhari nan. Da hankali ka gane kukan kurciya. Kowa zai tuno da bara yana mana. Baba Buhari kau da rani sai damana. Baba Buhari sannu bangon mu majingina. Kaza ka kasa daura ita ce gida. Ka zo kai zaman ka baka wata fargaba. A kai mulkin ka gama shakan